da muke cikin halin fama da wannan cuta ta coronavirus, yana da kyau a gare mu yi amfani da lura, mu sa kulawa wajen gudanar da dukkanin al'amuranmu. Domin wannan cuta ana ɗaukar ta ne a jikin wanda yake ɗauke da ita. Kamar yadda kuke gani a wannan faifan bidiyo, za ka iya ɗauka a jikin wanda yake da ita. Sannan kuma idan wani ya ɗauka a jikinsa, ya taɓa wani abu, kai ma ka je ka taɓa, za ka ɗauka. Kamar yadda wannan likita ya taɓa wannan mai ɗauke da jinya, shi ma ya ɗauka a jikinta. A daidai lokacin da ya je ya taɓa wanda ba shi da ita, shi ma a take a nan ya ɗauka. A yayin da ya taɓa wannan masarrafa, a take a gurin ita ma ya goga mata. Ga wacce take tare da wanda ya gogawa, ita ma ta taɓa shi ta ɗauka. Yayin da ita ma ta bude ƙofar ta ɗauka daga gare ta. Dukkanin lokacin da wanda yake ɗauke da wannan cuta ya je ya taɓa wani abu da muke amfani da shi yau da kullum, to fa lallai babu shakka dukkanin wanda ya taɓa wannan abu shi ma yana ɗauka. A lokacin da ya gama uzurinsa ya tashi, wani ya zo ya ƙara zama a gurin, ya ɗauki abin da ya yi amfani da shi, shi ma a take a wajen zai ɗauka. Wannan ciwo yana yaduwa musamman ta al'amuranmu na yau da kullum. Bayan ya taɓa wannan na'ura ya wuce, ga wani ma ya zo ya kwasa. Da haka al'amuran yake yaduwa a tsakaninmu ba tare da sanayyar junanmu ba. Wannan cuta tana iya yaduwa ta kowane ɓangaren likita ne, ɓangaren mara lafiya ne, da ma kowane abokin mu'amala, kamar yadda wannan faifayin bidiyo yake nuna muku. Da zarar mai ɗauke da ita ya zo ya taɓa wanda baya ɗauke da ita, lallai babu shakka yana jingina masa ita a jikinsa, inda shi ma idan ya tashi ya je ya taɓa wanda baya da ita, zai jingina masa a nasa jikin. Duk da cewa ba za ta fare maka barna a lokacin ba, domin kai ma ba za ka san menene ke tare da kai ba. Amma babu shakka, sannan a hankali idan dai baka fitar ban magani ba, za ka iya tsintar kanka a cikin wannan matsala tsumo-tsumo. Saboda haka ne muke jan hankalinku al'umma, mu taimaki junanmu wajen kulawa da kawunanmu, mu kare kanmu daga wannan muguwar annoba, domin Allah da kansa ya ce ka tashi ya taimake ka. Saboda haka sai mu dage da addu'a bayan mun bi matakan kariya, domin wannan cuta ce mai ruruwa kamar wutar daji. Domin haka mu yawaita wanke hannayenmu, mu rika sanya safar hannu, sannan mu dinka sanya safar fuska. Bayan haka mu rika ba da tazara da juna, ba don ƙiyayya ba, sai don kare lafiyar junanmu. Mu ba wa gwamnati haɗin kai, mu ba wa likitoci haɗin kai, mu taimaki junanmu domin kulawa da dukkanin al'amuran da suka shafi juna. Domin Bahaushe ya ce, turbar lafiya a bita da shekara. Mu kula, mu kula.